Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwa al'ummar annabi musulmai baki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha tamu Taskar Asararu TV tasha ce wadda ta saba kawo muku asararai masu muhimmanci waɗanda za su taimaka a rayuwarku. To haka a yau ma wannan tasha tamu mai albarka ta zo muku da wani asiri kuma mai muhimmanci ga rayuwar al'umma maza da mata baki ɗaya. Wannan asiri kamar yadda kuke ji, to yanzu asiri ne na karya sammu ko jifa. Asiri ne sahihi mujarrabi, saboda haka ga duk wanda Allah ya sa ya samu wannan asiri ya jarraba ya gwada, insha Allahu zai nasara. To ɗan uwa, kar ka manta da Allah, idan wannan shine zuwanka na farko na channel tamu mai albarka, to sai kai mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗora. To ɗan uwa, kamar yadda kuka sani, wannan asiri ne na karya sammu. Za ka ga cewar a wannan lokacin da ake ciki, duk harkokin da kake ciki, so akan samu mutane waɗanda wani baya son ka da abun, sai ka ga an ɗan yi ma wani siddabaru haka da ɗan dai wasu abubuwa waɗanda wani ya san an mishi, wani ma bai sani ba, sai dai ya gani kawai harkokinsa suna ja baya, ko kuma in abun baya da harkokinsa suka taɓa ba jikinsa ne, sai ka ji ɗan damuwa dai da wasu abubuwa da suna ta abun nan, wanda da can kai baka san ka a cikin wannan yanayin ba. Kai dai kai kake jin me kake ji a jikinka, harkokinka gabaki ɗaya su ma sun tsaya sun waye. To idan ba wanda aka ce ya samu wanda zai bayyane masa me yake faruwa ba, wani ma sai ya daɗe a cikin irin wannan yanayin, bai san me ya samu lafiyar jikin shi ba, bai san kuma me ya sami harkokinsa ba. Amma a iya iliminsa shi zai iya tsayawa ya duba cewar lallai da harkokina ba haka suke ba, sannan lafiyar jikina ba haka take ba. To ɗan uwa, idan Allah ya sa akwai mai irin wannan matsalar, lallai ga asiri ya jarraba, insha Allahu. Asiri ko sihiri ko wani jifa ko wanda aka yi da mutum ko wanda aka yi da ayar Allah ko wanda ma aka haɗa da aljani, so insha Allahu ka yi amfani da wannan sirrin, insha Allahu za ka warware kuma harkokinka za su buɗe. To da farko ɗan uwa, abin da nake so, wannan hatimi da kake gani, so idan ka duba sama da shi za ka ga akwai ayoyi, akwai wallahu galibun ala amrihi, sai inna Allah sayabdalahu, inna Allah la yasaluhu amalal mufsidin wa makaru wa makarallah wallahu ya asmika minan nas. To wannan ita ce ayar da za ka rubuta. Na farko za ka rubuta ayar ƙafa uku ne a allo. Idan ka samu allonka, sai ka rubuta waɗannan ayoyin a hakansu gaba ɗaya ƙafa ɗaya, sai ka maimaita su sau uku. Shi ma wannan hatimi sai ka yi shi sau uku. To idan ka rubuta shi ma sau uku, to ɗan uwa, bayan ka rubuta rubutun na kan allo, to za ka samu, za ka tanaji dama, ko ka tanaje shi daman, ko kuma a sannan ne za ka yi ƙoƙari ka tanada, amma sai ka tanaji ruwan ƙanzo. Kamar misali, za ka ga idan an yi tuwon dare yau, to a wannan daren akwai ruwan da za a zuba a cikin tukunya. Amma dai gidanku ba a zubawa, to sai ka ce a zuba maka ruwa a cikin wannan tukunyar da aka kwashe tuwon. So sai a bar shi ya tsumu ya kai zuwa safiya. To da sassafiyan nan shi ne za ka zo ka tsiyayi wannan ruwan ka tace. Za ka ji shi ya tsumu sosai yana ƙamshi. To sai ka tsiyayi wannan ruwan daidai da za ka iya wanke rubutunka ka sha. To da farko, idan ka tsiyaye wannan ruwan, da shi za ka wanke wannan allon naka. Idan ka wanke wannan allon da wannan ruwan ƙanzon, to sai ka samu ciyawar ƙaiƙayi ko ma kan masheƙiya. Ita ma wannan dama ka daka shi, kana da garin shi. To garin nashi shi za ka zo ka kuma barbaɗawa a cikin wannan rubutun. To ka ga wannan shi ne mahaɗin da za ka yi amfani da shi. Rubutunka dama in kai a jikin allo za ka wanke da ruwan ƙanzo, sannan sai ka ɗauko ƙaiƙayi ko ma kan masheƙiya,
sai ka barbaɗa a kan wannan, sai ka bismillah sai ka sha. To ɗan uwa abin da nake so, idan ka sha yau, gobe ma za ka iya aikatawa haka. Jibi ma sai ka aikata shi, kwana 3 ake so a yi. To insha Allahu ɗan uwa, jifa ko sihiri ko wani asiri ko wata kuskura ko wani kai ko wane irin kaidi ne wanda yake shafar ka ko yake shafar al'amuranka na kasuwanci ko na wasu harkokinka, in Allah ya yarda darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama ka gama da shi, ka lalata shi. Kuma ko da zuwa za ka yi a kuma ma bincike a kai, za ka ji an ce wannan asiri fa ya lalace. Saboda wannan rayuwar gaskiya dole sai ana haɗawa da abun gyaran jiki da gyaran harkoki. Dafa'i ya zama wajibi ga dukkan musulmai. Dole ka tsare kanka, Allah kuma shine mai tsare mu gaba ɗayan mu. To 'yan uwa, dan Allah kar ku manta, wannan shine zuwanka wannan tashar tamu Taskar Asraru TV. To kai mana subscribe, sannan kai mana alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Allah ya ƙara ma Annabi daraja sallallahu alaihi wasallama.